sallallahu alaihi wasallam. Ina al'ummar musulmai masu damar yadawa, ina hukumomin tsaro waɗanda suke da damar kama masu batanci, ina mahukunta masu yanke hukunci. Me yasa ba za mu yi wa annabi adalci ba? Ina amfanin zama a wannan rayuwa, ina amfanin zama a wannan rayuwa, ina amfanin zama a wannan rayuwa, ina amfanin zama a wannan rayuwa. Ina shirya domin kare martabar sane, sarki Allah komai aiki aika na sane. Ga bayin ka batanci ya zam aikin su ne, in ko sun aikata hukunci ba a yi musu. Ina amfanin zama a wannan rayuwa, ina amfanin zama a wannan rayuwa. Ina kuke masu madafun iko, na ɗan sanda soja manya duka ku leko. Shawara ce na zo da ita zana miko, kar da ku bar dukkanin barna ta yayyado. Ina amfanin zama a wannan rayuwa, ina amfanin zama a wannan rayuwa. Dan Allah duk inda mai batanci yake, kar a bar shi ga tare da an yi masa hukuncin da ya dace ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mutum ne kamar kowa ba da za a taba shi mu musulmi mu kyale ba. Idan da hali yan uwa musulmai mu yada, mu yi aiki domin annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu nemi ci gaban wannan waka a ta gaba a gaddabi jiboyi.